A jiya ne aka rufe fagen cinikayyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kammala cinikin ɗaukar ɗan wasa Aubameyang, ɗan wasa da yake a ƙungiyar Barcelona ɗan asalin ƙasar Gabon. Wato ɗan wasa Aubameyang a kan kuɗi kan miliyan 12, tare da ɗaukar wani ɗan wasa ɗan baya wato Marcos Alonso. Aubameyang mai shekaru 33 shine ɗan wasa na bakwai da Chelsea ta ɗauka domin ƙarfafa ƙungiyar wacce take fuskantar matsaloli a gasar Firimiya ta bana. Daraktan wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ya ce babu wata tattaunawa mai ƙarfi tsakanin Napoli da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wajen ɗaukar ɗan wasa Cristiano Ronaldo. A wani labari mai kama da wannan, daraktan wasanni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya ce Cristiano Ronaldo baya sahun gaba a wayanda za su ɗauka domin su kawo ƙungiyar tasu ta Bayern Munich. Shahararren ɗan wasan ƙasa Ahmed Musa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turkiyya mai suna Fatih, inda ya saka hannu da yarjejeniya a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sivasspor. Har yanzu ba a fitar da bayani kan gidan ba a filin, amma an tattauna cewa ya kulla yarjejeniyar shekara 2. Coach ɗin ƙungiyar shine ya nemi domin su yi yarjejeniya da fitaccen shahararren ɗan bal ɗin wato Ahmed Musa, inda ya nemi su yarjejeniya da matashin ɗan wasan mai shekara 29